Na Fatima masu ma sai ya dake nan kin zamo ruwan dare da hamar ki ko ina ke ce. Na Fatima masu ma sai ya dake nan kin zamo ruwan dare da hamar ki ko ina ke ce. Ya ga buri mai yafirwa malikal mulki kai kake nufin rai mutuwa rabbana sarki bani izinin rairawa Fatima baiti mai nutsar da ruhi da jiki na da hausa saka baituka kyawawa cikin karamati wurin rasul tare da sauransa a halin bai rabbana salatin da kake yi wa kanzallatin afil azal da kayo a cikin sanurullah ƙara yi kalinka masa shi da hasarullah martaba da kima daraja gun ibadallah da ahali da sahabban da ababallah sun yi rayuwa makusanta ne ga sefullah da auliya waliyan da haman zauna shehu ahmadin tijaniya da babana shehu kaulayi barhama in yas masoyi na diyali abin kauna ta ne cikin raina sada shehu ta dindini na murabbina shi yake zuba mini sirrin yabo a bakina sallama gare ki fatiha na zuriya na taho gare ki da baitoci na soyayya tausaya kiraya ni cikin yaban ki mariya in ta ambatan kya dukkan bugu na zuciya ta ya zama ke zana faɗi yau a duniya ke kike rabo da kiyamar ma da ke za a yi wai ta yaya za a misalto rahamomin ki rabbi ne ya ɗaukaka dukkanin mukamin ki ke kaɗai yayo babu yake ke da abbanki ko akai wa dukkan rahama dole in soki zuciya da ruhi da jiki na wana baki tausaya ki mini sutura masoyiya nana duniyar da ke mana daɗi Fatima ta ce ke rabo na kowace daula har ayo dace in ta baka babu mutum mai rai da zai kwaci damanin ta ni ke mana komai sadiqa ce yar gidan Muhammadu manzo na rabbu su face mai kama da annabi wallahi Fatima ta ce Fatima ta ce da ke akai adan wata ɗakuna a aljanna waiwaye adan tafiya sai da ke ake na tabbatar mukamin kowa da ke ta manzo na murmushin da ke fuskar muminai kike nana sutura ta mutum aljani a bar sona tausaya ki mini sutura masoyiya nana masoyiya ki man sutura ya sayyada ki mun sutura ya sayyada ki mun sutura ya farin cikin annabi kin zamo muradin sake yake gani ko yaushe cikin mafarkin sa ya guda da babu yake duk cikin iyalan sake kadai ki kai gadan dukkanin mukamansa wace rabbi yayi wazubin kyau kama da zatin sa tausaya ki karbe ni cikin dubun masoyansa na cikin dubun masoyansa na cikin dubun masoyansa ko ina rabon kwake ci sai ya dana na duniya kiyama da batula zan yi roko na Fatima idan ka roƙa ta gunta Allah na za ya baka ba jinkirtawa a bar sona ce take rabon kowane lamani na ceto na tausaya ki cece ni da sauran masoyanki yana na da ni da mai sanki ya uwar gidan haidara ki dube ni ɗauke damuwar da take rikisa a kalle ni in nazo cikin fadar shugaba ya karke ni yayi ta marhaban da zuwa na sami imani wanda zana rinka ganin shugaba na imani ko ina a koyaushe ko cikin mafarki na ko cikin mafarki na ko cikin mafarki na
idan kika yi hakan faɗi maza na samu alfarma in taho madina gurin sayyadi abul umma in nazo ya bani masaukin gidanki ya umma na sani a kullum zai zo ganin ki ya mama sai na samu saukin haɗuwa da shi masoyina sai na samu saukin haɗuwa da ɗan manzona sai na samu saukin haɗuwa da ɗan manzona sai na samu saukin haɗuwa da ɗan manzona. Na Batula Fatima umma ki tausaya mini inda da shaguwa da ke a ta sakar ubangiji marjiya mukarrama ummun muminin kiki wai waye ya san mukamin ki a ya latifatu. Na Batula Fatima umma ki tausaya